mun barka a hannun sojoji amma sai ka sarare firit ka gudu ta tare da boko haram ko a aure za a kai mu kenan da ni da ita abin da ta fara gaya mun kawai sai ta ce mini tsakanin da kai Allah ya isa subhanallah sai ulalan da kanuri ya samu a fitinan nan akwai kanurin da tsakanin shi da cikin state capital bai wuce kilomita 50 ba shekaran shi 70 bai taba zuwa state capital ba to ina zai gudu je ni musulmi ne fa amma sai suka ce ni arne ne lokacin kuma Zamfara ya fara zafi daukar harami ya dauki harami dan da a birnin gwari ne muke ji to Zamfara kuma ya fara taking shapes a wannan lokacin kawai fa wuta inda kike tunani ba anan ba to dai Allah ya taimaka sai muka gudu to amma abin da ya kulle min kai ba akuya ba rago ba mutum ba mota ba masallaci ba coci ba bishiya in dai za su iya lalata abun sai da suka lalata shi a wannan ƙauyen kawai so amma mutanen mu da suka rasa rayukansu a Zamfara ban san adadin su to amma na dawo zan shiga mota kawai sai na ji fa an zo wurin su kuma suna cikin mota shikenan aka daure ni a cikin mu uku da aka kama ni kadai ne aka daure biyu suna dauke da AK47 masu kora mun kenan fa na'am daya yana dauke da adaka sai kuma wace ce adaka irin na gargajiya wadda harba zura harba kalabe na'am sai ya daga itacen harba kalabe kawai sai ya doka min shi ana irin ya fashi dan na daina gani da idan na ji shi ya sunduma to ashe nan ya yage haka lokacin ajiya mun doshi kogin za mu shiga kogin sai zuciya na ya tura min wannan addu'a